yake karatu. Almajiri da allo da shi yake karatu. Almajiri da allo da shi yake karatu. Jiya mun tsaya wajen sunnoni farillai na alwala har da ma kuma mustahabbai. To yanzu kai tambayar ka cikin ilimai, mu ko mu baka amsa a cikin karatu. Almajiri da allo da shi yake karatu. A lallai kamar na ga yau kun aje wasa, da ganin alama za ku cinye gasa. Duka tambayoyin da zan muku sai ku amsa, sannan na yadda tabbas kun san karatu. Kai dakata ka je mu malam barwan gazance, duka tambayar da za ka yi karkamance. Mu ɗalibai na malamin wuce kwatance, bari ma mu ma babba'u farkon karatu. Almajiri da allo da shi yake karatu. Alif an baki wauzal ba alif baki lallan hakuri. Ya ɗata fitallan zogale baba ya makale a tukunya. Sun waura ta kuri malan kan tsamiya. Kaga irin mutanen da ke ɓata karatu. Almajiri da allo da shi yake karatu. To ga tambaya ta farko kuma a tsare, zan so ku bana amsa amma a ware. Jiya na lura kun ban amsa a cure, to yau da ɗaiɗai ku ban amsar karatu. Ayoyin ƙur'ani guda nawa ne karanto, surorin ƙur'ani su ma nawa ne karanto. Sura nawa aka saukar a Makka karanto, nawa aka saukar Madina cikin karatu. Ayoyin ƙur'ani 6,666 ne. Surorin ƙur'ani su guda 100 ne da 14. Surorin da aka saukar a Makka 86 ne. Surorin da aka saukar a Madina 28 ne. A lallai babu shakka na yarda kuna karatu. Almajiri da allo da shi yake karatu. Wace sura ce aka fara saukarwa cikin ƙur'ani? Suratul Alaq sunanta. Matan annabi guda nawa ne har da mataɗansa? Matan annabi guda 11 ne, 'ya'yansa 7 ne. Wanka a musulunci shi wannan guda nawa ne to? Mun san da akwai wankan janaba, da akwai wankan haila, da akwai wankan biki, wanka na shiga musulunci. Wannan su ne suka zamto mana farillai. Almajiri da allo da shi yake karatu. Almajiri da allo da shi yake karatu.